Assalamu alaikum mahaifina. Yau na zo da muyi magana, magana ce ta rayuwa na. Kusa da kai zane zauna. Allah sarki babana. Baba ne da ayi mini aure. Na yi girma da hankali. Baba ayi mini aure. Baba ayi mini aure. Ayi mini aure. Baba ayi mini aure. Ayi mini aure. Baba ayi aure. Mari shiga. Mari ki tsaye nan waje. Ki tsaye nan waje. In baba ya ki mini aure, zan tashi ne da sauri. In je in baka koran baba ta mini aure. Yayi wancan. Kai, Usman gyara da nan. Mama na zo gurin kike ma ki sani. Magana ce ta wani zan yi tuni. Maganar auren da kika ce za ki miki. Kika so sai na hankali sannan ko za ki mini aure. Yanzu na girma mama, gobe zai iya noma. Na yi hankali mama ki dube ni da kyau, ki mini aure. In ko kike ki mini aure mama, tun da dai na yi girma mama. Sana je in sayar da gonan baba, da sadaki. Gidan su wacce da ke so kusa, ai mana aure. Aure, ai mini aure. Baba, mini aure. Ai mini aure. Baba sa aure. Mini aure. Baba sa aure. Idan na yi aure, mata da mata su yi aure, da ashe su ji daɗi. Kuma amarya da ango, mata su ta ji shaɗi.